alaikum rahmatullah, barkanmu da sake haduwa a wannan aji na ka'idojin rubutu inda muke daukan ka'idojin rubutun Hausa ɗaya bayan ɗaya muna tattauna su. A ajin da ya gabata mun karkare magana akan ka'idojin rabe rubutu. A wannan aji kuwa za mu shiga sabon darasi inda za mu yi magana akan ka'idojin haɗe rubutu. Su ƙa'idojin raba rubutu kamar yadda muka tattauna su ne ƙa'idojin da yayin da ake rubutu aka ci karo da su dole ne a rabe wannan rubutun. Amma wannan darasi namu za mu fara shi ne akan ƙa'idojin haɗa rubutu. Ƙa'idojin haɗe rubutu. A baya da muke tattauna ƙa'idojin raba rubutu mun tattauna kimanin guda 14. Su ma ƙa'idojin haɗa rubutu daban-daban ne, suna da yawa. Su ne ƙa'idojin da zaran an ci karo da su a cikin rubutu to za a haɗa wannan rubutun ne, ba za a rabe ba. Ko da ku ana ganin kalmomi biyu ne ko kuma ko da a zahiri ma kalmomi biyu ne, abin da ke faruwa shine wani lokaci mutum a bakinsa zai ji tamkar ya furta kalmomi guda biyu. Don haka sai ya rabe waɗannan kalmomin, alhali kuma haɗe su ake yi. Wani lokaci kuma a'a, a zahiri ma kalmomin guda biyu ne, amma kuma ƙa'idar rubutu ne ta zo ta yi aikinta a wannan wurin, sai ta ce don haka duk da kalmomi guda biyu ne, saboda dangantakansu a bagiran nahawu dole ne haɗe su za a yi. Don haka idan an ci karo da irin wannan wurare za a haɗe su ne, ba za a rabe ba. Za mu fara da ɗaya daga cikin ƙa'idojin da wanda su ma kalmomi biyu ne a zahiri, amma kuma ƙa'idar rubutu ta ce a haɗe su, shine bagire na gajeruwar mallaka. Abin da za mu tattauna yanzu kenan, gajeruwar mallaka. Gajeruwar mallaka. Za ku iya tunawa azuzuwanmu na ƙa'idojin rabe rubutu mun tattauna doguwar mallaka, inda muka ba da misali muka ce agogon nasa, agogon nasa, sai muka ce wannan nasan dole a rubuta da tazara, ba za a ce agogon nasa ba, ba za a ce agogon nasa a haɗe nan wurin ba zai yiwu ba. Don haka wannan kuskure ne, wannan daidai ne. A doguwar mallaka kenan. To ita kuma gajeruwar mallaka ita ce mallakar da idan aka kawo sunan abin da aka mallaka to za a kawo wakilin suna ko mafayyaciya na wanda ya mallakan, ko mace ce wacce ta yi mallakan, ko kuma in mutane ne jam'i waɗanda suka yi mallakar. Don haka a gajeruwar mallaka na ce za a kawo sunan abin da aka mallaka, sunan abin da aka mallaka, don haka suna ko kuma wani lamiri da ke wakiltar sunan abin da aka mallakan nan, sai kuma a haɗa shi da wakilin sunan wanda ya mallaka ɗin, ko wacce ta mallaka ɗin, ko kuma waɗanda suka yi mallaka ɗin. Don haka muna iya cewa wakilin sunansu ko kuma mafayyace da ke fayyace wanda ya mallaka ɗin. Misali, idan aka ce agogo ne, agogon nan a maimakon a ce nasa irin na doguwar mallaka, a nan agogonsa kawai za a kawo wannan lamiri na wanda ya mallaka din. Don haka sa agogon na nasa ne, namiji kenan kuma tilo. Idan kuma ta mace ce agogonta, idan kuma jam'i ne agogonsu, idan mu ne jam'i agogonmu da sauransu. Haka gajeruwar mallaka take zuwa. Da haka yanzu za mu ɗauki misalansu mu gani na gajeruwar mallaka. Misali, gidanmu. Misali, kekensa. Misali, abokinsu. Bari mu ɗauke su mu saka su a cikin jimla. Jiya ya zo gidanmu. Jiya ya zo gidanmu.
an ga wannan gidan namu ba a rabe su ba, duk da kuwa abubuwa ne guda biyu, mu yana wakiltar lamirin mu, sannan kuma gidan suna ne, suna gama gari. Sannan kekensa yana wasa da kekensa, yana wasa da kekensa. An gani kekensa nan an haɗe su ba a rabe su ba. Abokinsu sun ziyarci abokinsu, sun ziyarci abokinsu, sun ziyarci abokinsu. Kun ga an haɗa abokinsu nan. Har na tuna wani abin dariya da ya taɓa faruwa da ɗaya daga cikin ma'aikatanmu na Amsoshi, muna kiransa Malam Arabi Umar. Ya yi wani aikin fassara ne irin na ƙasa da ƙasa ɗin nan, to kamfanin da yawa aikin fassara ɗin sai suka ba wa aikin a duba. Dama akwai matakin yin fassara, akwai matakin bita, a duba a tabbatar da ya yi daidai. Sai aka ba wani wanda bai iya ƙa'idojin rubutun Hausa ba, sai yake cewa ai gidan da su misalin wannan gajeren mallaka ai dole raba su za a yi. Da yake ana cewa abin rubutal kamar musu ne ko jayayya, amma kuma cikin kwarewa irin na ma'aikatan fassara, sai ya turo irin wani dogon rubutu ya kawo misalai, yana cewa ai misalin gida ai wannan is a noun, ma'ana suna ne. Sannan misalin mu ai wannan is a pronoun, don haka noun cannot be with a pronoun. Sai yana kawo misalai daga harshen Ingilishi, wanda su kuma masu kamfanin da yake ba iya Hausa suka yi ba, sai suka yi tunanin gaskiya yake, sai da aka zauna da aka musu bayani mai kyau tun suka gane. Kun ga kenan wannan yana nuna kasancewar kalmomi ne guda biyu, suna ruɗa mutane wani lokaci, amma dai a doka dole ne yayin da aka samu gajeruwar mallaka haɗe su za a yi, ba rabe su za a yi ba. Za mu sake ba da misalai na gajeruwar mallaka domin a sake fahimta, a sake ganewa duk inda aka ga gajeruwar mallaka kada a rabe, a haɗe. Misali, garinsu ba za a rubuta garinsu ba, garinsu ba za a yi haka ba, wannan kuskure ne, wannan shine daidai. Ƙawarta a haɗe ki, ba za a ce ƙawarta ba, wannan kuskure ne, wannan ne daidai. Ajinsu a haɗe ki, amma wannan kuskure ne in aka ce ajin su, wannan kuskure ne. Haka idan aka ce makarantar mu, ko mun ba da misalin makaranta a baya, bari mu ɗauki takalmina misali, takalmina, wannan shine daidai, amma ba za a ce takalmina, ba za a faɗi haka ba, wannan kuskure ne. Don haka kenan duk inda gajeruwar mallaka ta zo ta, za a haɗe ta ne da suna abin da aka mallaka, ba za a rabe ba. Da fatan muna amfana da wannan aji na ƙa'idojin rubutu, kuma da fatan za a nuna ana tare da mu, ana jin daɗin darussan da muke kawowa ta hanyar yi mana tsokaci akan wannan kafa ta YouTube da sauran kafafe da muka dora muku ire-iren waɗannan lakcoci. Harshen Hausa ya yi fice ya rufe kofa ko ta ina. Muna da mawaƙan al'umma, akwai na fada a Hausawa, akwai na maza ganan sha'awa, sai sana'a ku jerawa. Muna da na talla da barkwanci ko aiki aka aikawa, yaɓe da daka da kaɗi da niƙa da sauran aiki ko a ina. Harshen Hausa ya yi fice ya rufe kofa ko ta ina. Alaikum rahmatullah, barkanmu da sake haduwa a wannan aji da muke nazartan ka'idojin rubutun Hausa, wanda a ajin da ya gabata mun ɗauki ɗaya daga cikin ka'idojin rubutun Hausa na haɗa rubutu. Bayan kenan mun kammala lakcoci masu yawa da suka kai 14 dangane da ka'idojin raba rubutu. Mun fara ɗaukan ka'idojin haɗa rubutu muna tattaunawa. Ka'idar da muka yi magana da ita wadda ta gabata ita ce ka'idar raba rubutu wadda ake kira gajeruwar mallaka, inda muka yi bayanin duk inda gajeruwar mallaka ta zo haɗe ta ake yi, ba a rabewa. A yau kuma za mu ɗauki wani sabon ka'ida na
haɗe rubutu wanda shi kuma ana ce masa sababben lokaci. Ƙa'ida na sababben lokaci. Sababben lokaci yana nufin kalmomi da suke zuwa da suke nuna sababben lokaci ko lokacin da aka saba aiwatar da wani al'amari, ko a ce wani al'amari an saba aiwatar da shi, ma'ana ba an riga an aikata shi bane a baya, ba kuma za a aikata shi bane a gaba, ba kuma a yanzu ake aikata shi ba, a'a akan aikata shi akai-akai, ana yin sa, an saba aikata shi. Don haka za mu rubuta sababben lokaci. Sababben lokaci. Yau abin da za mu tattauna kenan. Wannan ya tuna min a ɗaya daga cikin azuzuwa da muka yi na ƙa'idojin raba rubutu, dama mun kawo muku cewa ɗaya daga cikin kalmomi masu sammatsi ko takaddarin kalmomi su ne irin na akan da akan. Muka tattauna cewa akan ana rubuta shi ne a rabe, misali akan teburi, akan mota, akan gida, akan bugun kwano da sauransu. Amma sai muka ce akwai wani nau'i na akan wanda yake zuwa ƙarƙashin sababben lokaci. Don haka za mu ɗauki wannan nau'in da yake zuwa a haɗe a matsayin misalinmu na farko. Wannan a rabe yake wanda yake nuna akan wani abu, amma shi akan haka yake akan, saboda mi shi yana nuna sababben lokaci ne. Da haka duk inda aka ga kalma ya zo da irin wani abajadi a da ka da a da na, to a duba shin yana nuna bagiran yana kan wani abu ne. In yana kan wani abu ne to ya fada wacce doka da muka tattauna a baya. Amma idan yana nuni yadda akan an saba aiwatar da wani abu, to za a rubuta shi ne a haɗe. Za mu ba da misali a cikin jimla domin a sake fahimta. Misalinmu na farko, akan yi sallah kullum. Akan yi sallah kullum. Akan yi sallah kullum. Kun ga sallah aba ce da aka saba aiwatar da ita kullum, da haka sai aka ce akan yi sallah kullum. To a nan kuskure ne a rubuta shi a rabe, kuskure ne a sa akan haka, ya zama wani abu na daban, ya koma akan yi sallah kullum, wanda ba daidai ba ne. Amma sai dai a rubuta shi a haka, akan yi sallah kullum. Za mu sake ba da misali. Akan ci abinci kullum. Akan ci abinci kullum. Nan ma an ga akan ɗin nan ya zo ne a matsayin sababben lokaci, wani al'amari da aka saba yi kullum, ba wai an riga an yi ba, ba an ci abinci aka ce ba, ba za a ci abinci aka ce ba, ba ana cin abinci aka ce ba, a'a an riga an yi shi. So don haka ana yin sa ne kullum, ana yin sa koyaushe. Don haka sai zama akan. Sai a riƙe wannan a duk inda sababben lokaci ya zo, wanda ya zo da a da ka da a da na, to za a rubuta shi ne a haɗe, ba za a rubuta shi a rabe ba. Sauran misalai na sababben lokaci sun haɗa da sukan. Misalin sukan, yara sukan je makaranta kullum. Yara sukan je makaranta kullum. Yara sukan je makaranta kullum. Don haka sukan ɗin nan za a rubuta shi ne a haɗe, ba za a rubuta sukan haka ba, ba za a rubuta a ware ba. Wannan kuskure ne, wannan ne daidai. Akwai wani misali, mukan. Shi ma me za a rubuta shi ne a haɗe, ba za a rubuta shi a rabe ba, saboda yana nuni ne da sababben lokaci. Misali, mukan yi addu'a kafin mu yi bacci ko kafin mu kwanta. Addu'a kafin mu kwanta. Mukan yi addu'a kafin mu kwanta. Don haka an ga mukan ɗin nan sababbe ne, ai koyaushe mukan yi, kullum mukan yi addu'a. Don haka dole mu rubuta mukan, ba za mu rubuta
mukan haka ba za mu rubuta su a ware ba, wannan kuskure ne. Sannan takan, wata kenan takan, ita takan, Aisha takan. Don haka takan ɗin nan za a rubuta a haɗe, ba za a rubuta a rabe ba. Misali, takan wanke hannu bayan fitowa daga bayi. Bayan fitowa daga bayi, yayin da ta fito daga bayi kenan sai ta wanke hannu. Duk lokacin da ta fito daga bayi takan wanke hannu, ban ɗaki kenan ko a ce bayan gida. Da haka kuskure ne a ce takan a rubuta shi a rabe takan, wannan kuskure ne, sai dai a rubuta a haɗe takan kamar yadda aka gan shi a nan. Saboda haka a takaice duk inda aka ga sababbin lokaci ya fito a cikin jimla, to dole ne a rubuta su a haɗe, ba za a rubuta su a rabe ba, domin idan aka rubuta su a rabe ya saba da ƙa'idar rubutu wacce take ƙarƙashin ƙa'idojin haɗa rubutu. Za mu ba da misalai domin a sake fahimtar su kuma a sake rike su. Ana rubuta akan na sababbin lokaci, ba a rubuta akan, ba haka ake rubuta shi ba. Ina maimaitawa, kada a samu rudanin wannan da akan da ke nuna kan wani abu. Ana rubuta mukan na sababbin lokaci, ba a rubuta mukan, wannan kuskure ne. Ana rubuta sukan, ba a rubuta sukan, wannan kuskure ne. Ana rubuta takan, ba a rubuta takan, wannan kuskure ne. Ana rubuta yakan, ba a rubuta yakan, wannan kuskure ne. A duk wuraren da ire-iren waɗannan suka zo da suke nuna wani lokaci na sabo, wani al'amari da aka saba yi, to dole ne a rubuta su a rabe, a haɗe, babu tazara tsakaninsu. Yayin da aka rubuta su da tazara a tsakaninsu, to ya zama kuskuren rubutu. Da fatan muna amfana da waɗannan darussa da muke kawowa dangane da ƙa'idojin rubutun Hausa, inda muke ɗaukan ƙa'idojin rubutun Hausa ɗaya bayan ɗaya muna tattaunawa tare da ba da misalansu cikin jimloli. Da fatan kuma waɗannan darussa za su taimaka mana wajen gyara rubutunmu da tsabtace rubutunmu. Mun gode. Ko ta ina harshen Hausa ya yi fice, ya rufe ƙofa ko ta ina. Ninka salati ga Rasulu, manzo mai ƙarshen girma, Muhammadu ɗan Abdullahi, mai ƙima mai alfarma, har da iyalai na gidansa, sahabu mazaje shafama, da sauran masu biyar sunna. Alaikum rahmatullah, barkanmu da sake haduwa a wannan aji namu na ƙa'idojin rubutun Hausa, inda muke ɗaukan ƙa'idojin rubutun Hausa ɗaya bayan ɗaya muna bayani a kansu. Mun koro bayanai dangane da ƙa'idojin haɗe rubutu daban-daban, waɗannan bayan mun kammala lakcocinmu guda 14 kenan dangane da ƙa'idojin rabe rubutu. Yanzu kuma muna ƙarƙashin ƙa'idojin haɗa rubutu. A ƙa'idojin haɗa rubutu mun yi bayani dangane da guda biyu, wanda na farko shine ƙa'idar da ta shafi gajeruwar mallaka, inda muka ce duk inda aka ga gajeruwar mallaka to ana haɗewa ne ba a rabewa. Daga nan kuma muka yi magana akan sababbin lokaci, wanda ya shafi misalai irin su akan, sukan, mukan, takan, yakan da sauransu. A yau kuma za mu ɗauki ɗaya daga cikin misalan ƙa'idojin haɗa rubutu wanda ake kira, wannan ƙa'ida sunanta ita ce lamirin suna, ko a ce wakilin suna. Wakilin suna kafin lamirin lokaci. Mun ce wannan lamirin lokaci kalmomi ne da suke nuna a lokacin da aka yi aiki, ko dai an gama aikin, ko ana yin aikin, ko kuma za a yi aikin, ko kuma akan yi aikin akai-akai.
amma dai duka suna nuni ne da lokaci. Shi yasa wasu suke kiransa lamirin taki, wasu suke kiransa lokatak, irin su farfesa amfani yana kiransa da lokatak da sauransu. Haka wannan wakilin suna ana kiransa da mafayyaci saboda yana fayyace jinsi, yana fayyace adadi da sauransu. Don haka amma buƙatar mu a fahimta a duk lokacin da aka ga wakilin suna ya zo kafin lamirin lokaci, to lallai za a haɗe su ne, ba za a rabe ba. Idan muka tuna a lokacin da muke tattauna ƙa'idojin raba rubutu, mun yi wani abu mai kama da wannan, amma shi kuma bai yake, ana juya shi ne. Za a ce lamirin lokaci kafin wakilin suna, saboda lokacin da lamirin lokaci ya zo farko kafin wakilin sunan, to rabawa ake. Muka ce shi ne misalin zaka. Muka ce zaka ɗin nan yana nuni da lokacin da a gaba ne za a yi shi, sannan sai ka ɗin nan wanda yake wakiltar suna. Misali, gobe za ka zo, gobe za ka zo, shin gobe za ka zo, gobe lamirin lokaci za ka zo, ka misali Adamu ne ake magana da shi, gobe Adamu za ka zo da sauransu, da irin zaki, zaku, zasu, zamu, zata da sauransu. Amma duka waɗannan sun zo ne a ƙarƙashin ƙa'idoji na rabe rubutu. Yau kuma sai muka juya, wancan mun ce lamirin lokaci kafin wakilin suna, yau kuma wakilin suna ne kafin lamirin lokaci. A duk lokacin da wakilin suna ne ya zo kafin lamirin lokaci, to shi kuma haɗewa ake yi, ba rabewa ba. Misali, tana, ta ɗin nan yana nuni da mace tilo guda ɗaya, na kuma yana nuni da tana gudanar da wani aiki, a yanzu take gudanarwa. Za mu saka a cikin jimla domin mu sake fahimta. Larai tana karatu. Larai tana karatu. An ga wannan tana ɗin yana nuna a lokacin take gudanar da wannan karatu ɗin, don haka ba za a rubuta ta daban na daban ba. Idan aka yi haka an rubuta kuskure. Yana wani misali ne, yana misali, Audu yana noma a gona. Audu yana noma a gona. Yana an ga an kawo shi a haɗe, ba za a raba shi ya zama yana haka ba, a rabe ba. Idan aka yi haka an yi kuskure a rubutu, dole a haɗe. Misali, suke, ba za a raba shi ya rabe ba. Misali a cikin jimla, yara ne suke wasa. Yara ne suke wasa, su suke wasa. An ga kenan me, a yara suke na wasa a wannan lokaci. Misali, an tambaya ya nake jin hayaniya, sai aka ce ai yara ne suke wasa. Da haka suke ɗin nan za a rubuta a haɗe, ba za a rubuta su a matsayin arabe ba za a rubuta haka ba. Wannan kuskure ne. Za mu ba da ƙarin misalai domin mu sake gane cewa duk inda wakilin suna ya zo kafin lamirin lokaci, to ana haɗewa ne, ba za a rubuta su a rabe ba, kamar yadda dokar rubutu ta nuna. Suna, muna, muke, take, yake, duka waɗannan ire-ire ne na wakilin suna inda ya zo kafin lamirin lokaci. Misali, suna zaune a bisa dakali. Suna zaune a bisa dakali. Kun ga suna ɗin nan an rubuta su a haɗe, ba a rubuta su a rabe ba. Muna karatu a cikin aji. An ga muna ɗin nan a rubuta a haɗe, ba a rubuta a rabe ba. Muke
mu ne muke jiranka, muke jiranka, mu ne muke jiranka. An ga anan idan muka tuna darussanmu na ƙa'idojin rabe rubutu, kun ga mun rubuta mu daban ne daban, saboda mi wakilin suna ko mafayyaciya ne kuma dirka da ke nuna namiji. Mu ne muke ita ce muke tattaunawa, mu da ke wakilin suna kafin lamirin lokaci. Jiran aikatau, ka da wakilin suna karɓau. Jiran ka, aikin da ake yi ya faɗa kansa, misali Adamu ake jira, mu ne muke jiran ka, ya fito. Suwa suke jira na, ai mu ne muke jiran ka. Don haka muke ɗin nan za a rubuta shi ne a haɗe, ba za a rubuta shi a rabe ba. Take, Laraba ce, Laraba ce take kallo a talabijin, a talabijin. Wace ce ta kunna kallon nan? Laraba ce take kallo a talabijin. An ga take a rubuta shi a haɗe, ba a rubuta shi a rabe ba. Haka yake idan muka ɗauka, Musa ne yake kaɗa ƙararrawa. Musa ne yake kaɗa ƙararrawa. Don haka waye ne yake kaɗa ƙararrawa? Ai Musa ne yake kaɗa ƙararrawa. Za a rubuta yake a haɗe, ba za a rubuta shi a rabe ba. Za mu sake ba da 'yan wasu misalai kaɗan inda wakilin suna yake zuwa kafin lamirin lokaci, wadda kuma a bisa dokar rubutu dole ne za a rabe, za a haɗe, ba za a rabe ba. Mun ba da misali take, muka ce ba za a rubuta shi a matsayin take ba, ba za a rabe ba, wannan kuskure ne. Muka ce yake a haɗe ake rubutawa, ba a rubuta yake haka a rabe, kuskure ne wannan. Muka ce suna a haɗe ake rubutawa, ba a rubuta suna haka a rabe, wannan kuskure ne. Kuma muka ce in yana nema, yana a haɗe ake rubutawa, ba a rubuta yana hakan nan a rabe. Idan tana ne, tana a haɗe ake rubutawa, ba a rubuta tana a rabe. Don haka duk ire-iren waɗannan, tana, yana, muna, suna, kuna, ana, ake, muke, take, suke, duka ana rubuta su ne a ware, a haɗe, ba a rubuta su a ware. Yayin da aka rubuta su a rabe, to an saba wa ƙa'idar rubutu. Da fatan muna amfana kuma muna jin daɗin wannan aji inda muke kawo muku darussa dangane da ƙa'idojin rubutun Hausa. Mun fara daga ƙa'idojin raba rubutun Hausa inda muka tattauna guda 14, yanzu kuma mun faɗo cikin darussa dangane da ƙa'idojin haɗa rubutun Hausa inda muke kawo muku bayanai dangane da ƙa'idojin da Hausa suke nuna dole ne a haɗa rubutu yayin da aka ci karo da su. Ba laifi, a ƙarshen zance na tabbas ku gane ficenta ta ko ta ina. Harshen Hausa ya yi fice, ya rufe ƙofa ko ta ina. Da fari a harsunan duniya, Hausa tana a sahun farko. A jerin dukkan harsuna gurbin sha ɗaya ta ɗauko. Ta ce ta ɗaya a sahun a yanzu kuma muna karkashin ƙa'idojin haɗa rubutu, inda muka ce ƙa'idojin haɗa rubutu su ne ƙa'idojin da yayin da aka ci karo da su a cikin rubutu, to za a haɗa wannan rubutun, ba za a rabe ba. Ko da kuwa an ji cewa a baki an furta kalmomi ne guda biyu, ko kuma idan ma a zahirin kalmomi guda biyu ne, da zaran dai wannan ƙa'ida ɗin ta ce a haɗe su, to za a haɗa wannan rubutun ne, ba za a rabe shi ba. A yau ma za mu ɗauki ɗaya daga cikin ƙa'idojin nan na haɗa rubutu domin mu tattauna, kuma ƙa'idar da za mu ɗauka a yanzu ita ce ƙa'idar da ake cewa harafin A gabanin lamirin lokaci. Harafin A gabanin lamirin lokaci. Harafin A ɗin nan
yana zuwa ne a matsayin wani abu mai kama da wakilin suna ko kuma mai kama da mafayyaciya, domin yana iya fayyace wanda ake magana a kai, sai dai fayyace wanda yake yi kawai yana nuna jam'i ne, da haka kenan ta fannin jam'i yana nuna cewa jam'i ne ba tilo ba. Kuma wanda ake zance a kai wasu ɓoyayyen mutane ne ko ɓoyayyen mutum ne, maza ko mata da sauransu. Da haka da zaran an ci karo da harafin a ɗin nan sai kuma lamirin lokaci ya biyo baya. A baya mun yi maganar lamirin lokacin nan, muka ce shine ake kira lokatak, kuma shine ake kira lamirin taki. Mun ba da misalan dalilan da ke sa ake kiransa lamirin taki ko lokatak, amma mun ci gaba da amfani da lamirin lokaci domin bukata shine a fahimci lakca ɗin da ka'idojin rubutu ɗin. Misalan wuraren da ake samun harafin a ya zo gabanin lamirin lokaci suna da yawa a cikin rubutu. Sannan wani abu shine sau da dama ana cin karo inda ake kawo rubutunsu bayan da ya kamata ba, ma'ana ba a haɗe ba. Ga misalansu kamar haka: ake, ana. Ake da ana duka ana rubuta su ne a haɗe, kalmomi ɗaya ne, kalma ɗaya ne ake, sannan kalma ɗaya ce ana, ba a rabewa. Misali, a nan ne ake karɓar bashi. Misali, mutum ya je banki karɓar bashi, aka ce a nan ne ake karɓar bashi. Allah raba mu da bashi ko. So ake ɗin nan an ga an rubuta shi a haɗe, ba za a rubuta ake ba. Wannan ba daidai ba ne, wannan shi ne daidai. Za mu sake ba da misali. Ya zo shi a lokacin da ake ruwa. Ya zo shi a lokacin da ake ruwa. An ga anan ma ake a rubuta a haɗe, don haka kuskure ne a rubuta ake kamar haka, kuskure ne. Za mu ɗauki ana, shi ma mu ga yadda yake zuwa a cikin jimla. Ana tsula sanyi. Tsula sanyi yau. Ana tsula sanyi yau, ko kuma a ce yau ana tsula sanyi. Yau ana tsula sanyi. Ma'ana ana yin sanyi sosai, don haka duk inda aka kawo ana ɗin nan za a haɗe ne, ba za a rabe ba. Kamar yadda aka ga ana a nan da ana a nan, haɗe su aka yi. Kuskure ne a rubuta ana daban-daban, wannan kuskure ne. Yadda aka haɗe sun nan shine daidai. Za mu sake ba da misalai a cikin wasu jimla domin a ga cewa duk inda aka samu harafin a ya zo, sannan kuma lamirin lokaci ya biyo bayansa, kamar ke ko na, wanda yake nuna ake ko ana gudanar da aikin, to lallai dole ne a haɗe, ba za a rabe ba. Gobe ne ake batu. Misali, gobe ne ake batu, ma'ana ai ana magana ne dangane da gobe. Ana magana ne dangane da gobe. Gobe ne ake batu. Ai haka ake yi. Ai haka ake yi. Misali, an tambaya kai ko yaya kai ka ɗora wannan akan wannan, sai ce ai haka ake yi, ma'ana hakan nan dai ake aiwatarwa, haka aka saba yi, don haka ake yi. Idan muka ɗauki ana yayyafi a bakin kasuwa.
a bakin kasuwa, ana yayyafi a bakin kasuwa. An ga ana dinnan an rubuta a haɗe amma ba a rubuta shi a rabe ba. Kuskure ne a rubuta ana a rabe. Saboda haka a duk inda aka ga waɗannan misalan wurare biyu wanda harafi ya zo gabanin lamirin lokaci, to dole ne a rubuta shi a haɗe, a rubuta harafin da aɗin da lamirin lokacin a haɗe ba a raba ba. Inda muka ce dole ne a rubuta ana haka, ba za a rubuta ana haka ba. Sannan dole ne a rubuta ake a haɗe, wani a haɗe suke. Bari na sake haɗe su. Ake a haɗe, ba za a rubuta ake ba. Wannan kuskure ne. Da fatan muna amfana da waɗannan darussa da muke kawo muku dangane da ƙa'idojin rubutun Hausa, kuma da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu da ƙarfafa mana gwiwa ta hanyar danna mana subscribe a tashoshinmu da danna mana like da kuma yin tsokaci don tabbatar da cewa kuna tare da mu, domin hakan yana matukar ƙarfafa mana gwiwa tare da ba mu ƙwarin gwiwan cewa mu ci gaba da kawo muku ire-iren waɗannan lakcoci. Mun gode. Harshen Hausa ya yi fice ya rufe ƙofa ko ta ina. Muna da mawaƙan al'umma, akwai na fada a Hausawa, akwai na maza ganan sha'awa, sai sana'a ku jerawa. Muna da na talla da barkwanci ko aiki aka aikawa, yaɓe da daka da kaɗi da niƙa da sauran aiki ko a ina. Harshen Hausa ya yi fice ya rufe ƙofa ko ta ina. Ana karantar shi harshen a nan ƙasa da wajen Hausa. Ingila, China da Amurka, wasu suna yi a Faransa. Yawan adadin farfesoshi da daktocinmu a fanninsa ya sa ni nake ta bugan kirji na nuna ficen ta ko ta ina. Harshen Hausa ya yi fice ya rufe ƙofa ko ta ina. Ana digiri kan ita Hausa, fugus da udus kuji zance na. ABU ga BUK, kasu da basu duk suna. Akwai Unimed ga can har da suluk a hasashe na. Ana yi har can FUK. Assalamu alaikum rahmatullah. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan aji inda muke tattaunawa dangane da ƙa'idojin rubutun Hausa. Mun gangaro bayanai inda muka kammala darussa dangane da ƙa'idojin raba rubutu. A yanzu kuma muna karkashin darussan ƙa'idojin raba rubutun Hausa, inda muka ce ƙa'idoji ne waɗanda da zaran an ci karo da su a cikin rubutu, to ire-iren wuraren ana haɗe su ne, ba a rabewa, ko da ko a baki yayin furuci mutum ya ji a rabe suke, ko kuma ko da kalmomi biyu a zahiri yake furtawa, amma idan dai dokan nan ta yi aiki a kansu, ko ɗaya daga cikin dokokin nan sun yi aiki a kansu, to dole ne a rabe, ba za a haɗa ba. A yau ma za mu ɗauki ɗaya daga cikin ƙa'idoji na haɗa rubutun nan domin mu yi bayani a kan ƙa'idar. Ƙa'idar da za mu ɗauka a yau ita ce ƙa'idar da ake kira kalmomin nuni ko ishara. Kalmomin nuni ko ishara kalmomin nuni ko ishara. A wasu lokuta ana kiransu da nunau, ana kiransu da kalmomi nunau. So waɗanne ne kalmomin nuni ko ishara? Wasu nau'ukan kalmomi ne a Hausa waɗanda da zarar an ambace su suna nuni ne ga wani abu ko wani al'amari, ko kuma suna ishara zuwa ga wannan abu ko wannan al'amarin. Misalansu sun haɗa da wannan. Idan aka ce wannan, ana nufin wani abu da yake kusa wanda za a nuna shi wannan, ko kuma wani al'amari da za a yi batu a kansa, ai wannan al'amarin. Wani ƙarin misali shine waɗannan. Wanda su kuma jam'i ne na wasu abubuwa da suke kusa ko kuma wasu al'amura. Waɗannan yara ko waɗannan duwatsu ko waɗannan al'amura suna da ruɗarwa. Bayan su akwai wancan. Akwai kuma waɗancan.
wani abu da yake nesa, waɗancan kuma wasu abubuwa da yawa da suke nesa. Yanzu za mu ɗauke su domin mu saka su a jimla mu ga yadda suke zuwa, yadda kuma ake rubuta su a haɗe. Don haka misali, wannan ɗin nan yadda aka kawo shi ba za a rabe shi ba, haka waɗancan ko waɗannan ba za a rabe ba, wancan ba za a rabe ba, waɗancan ma ba za a rabe ba. Za mu gansu a cikin jimla. Wannan yaron yana da hazaƙa, yana da hazaƙa. Wataƙila wani yaro ne mai hazaƙa a aji, sai aka ce wannan yaron yana da hazaƙa. An ga yadda aka rubuta wannan, ba a rubuta shi a matsayin kalmomi guda biyu ba, ba a ware aka ce wan daban ba, nan daban ba, saboda kuskure ne idan an yi haka. Dole ne a rubuta shi a haɗe a matsayin kalma ɗaya. Haka waɗannan, misali, na so a bani waɗannan littattafan. Wataƙila littattafai ne na adabin kasuwar Kano masu yawa, ya so a ba su shi, sai ya ce na so a bani waɗannan littattafan. An gani, kun ga wani misali na kalmomi masu cin gashin kansu wanda mun tattauna a baya. Kun ga na lamirin da yake nuna mutum ko yake fayyace mutumin. So aikatau mai gaba ɗaya. A, harafin A wanda dole a rubuta shi kaɗansa. Ba, na bayarwa, daga bayarwa, aikatau mai gaba ɗaya. Ni, shi ma lamirin mutum, lamirin suna. Waɗannan shine kalmar mu ta nuni ko ishara, littattafan. So an ga kenan yadda me waɗannan, in mun tuna ƙa'idojin raba rubutunmu, dole ne kowanne mu rubuta shi kaɗai ɗinsa, ba za a raba ba. Ya kamata kenan duk yayin da muke rubutu, duk wata doka da mun tattauna ta mun wuce, idan aka ganta a cikin rubutu za a tuna me yasa aka rubuta kalmar nan haka. Da zaran an haddace su, ai doka kaza ce ta ce a raba, doka kaza ce ta ce a raba, to shi kenan. Don haka waɗannan an ga an rubuta su a rabe, a haɗe, ba a rubuta a rabe ba. Don haka kuskure ne a ce waɗan sai kuma a ce nan ɗin daban. Kuskure ne a raba su, dole ne a haɗa waɗannan, ba za a rabe waɗan daban nan daban ba. Sai waɗancan fulawoyin suna da kyau, an ga waɗancan ba a raba aka ce waɗan da can ba, sai aka haɗe su. Haka in wancan ne ma, bari mu ɗauki wancan, shine muka tsallake shi na uku, mu yi bayaninsa. Wancan yaron za ka kira min kenan. An ga wancan an haɗe shi. A nan ma an ga zaka, mun tattauna zaka a baya, inda muka ce za shine mi lamirin lokaci kafin wakilin suna. Zaka kira kuma aikatau ne, don haka za a rabe shi da min. So kenan me wancan za a rubuta a haɗe, ba za a rubuta shi a rabe ba. Kenan kuskure ne a rubuta wan daban, can daban. Wannan kuskure ne, dole ne a rubuta shi a haɗe. Yanzu za mu sake fito da su domin mu gansu, mu sake fahimtar su duka waɗannan kalmomin ishara ko kalmomin nuni, waɗanda ake kira kalmomi 'yan nunau ko kalmomi nunau. Ana rubuta su ne a haɗe, ba a rubuta su a rabe, ba a raba su a duk inda aka gansu a cikin jumla. Misali, muka ce wannan, ba za a ce wannan ba, ba za a rubuta haka ba.
wancan, ba za a ce wancan ba, wannan kuskure ne. Haka waɗannan, haka za a rubuta su, ba za a rubuta waɗannan ba, kuskure ne. Haka waɗancan, kamar dai na baya, su ma ba za a rubuta waɗancan ba, kuskure ne. Duk wuraren da aka gansu a cikin jumla dole ne a rubuta su a haɗe, ba za a rubuta su a rabe ba, in dai kalmomi ne nunau. Da fatan muna jin daɗi kuma muna fahimtar waɗannan darussa da muke yi dangane da ƙa'idojin rubutun Hausa, kuma da fatan za su taimaka mana wajen tsaftacewa da gyara rubutunmu, musamman ga manazarta da sauran marubuta da ɗalibai da suke rubutu cikin harshen Hausa a kowane lokaci. Wani abu shine, duk da za mu zo mu yi maganarsa daga baya a darasi na musamman ko kuma a shiri na musamman, ire-iren rubutu, kwamacalar da muke a rubutu, kurakurai da muke mu ɗora su akan intanet, shine yake sa intanet yake ɗaukan shiririta a rubutun Hausa ya rika bamu yayin da muka tura nema a injin nema na Google ko muka tura a ƙirƙirar basira na artificial intelligence. Amma a lokacin da gaba ɗaya a ce rubutunmu ya gyaru akan intanet, muke rubutu mai kyau akan intanet, to lallai gaba ɗaya rubutun Hausa da za a samu akan intanet ɗin nan zai kasance tsaftatacce, kuma zai kasance yana bin ƙa'ida da tsari, yana fitowa da ƙa'idojin rubutu masu kyau. Saboda duk gurɓacewar rubutu yanzu da muke gani muke kushewa akan intanet, mu ne, hotonmu ne yake nunawa, mu ne dai muka ɗora wannan rubutun har intanet ɗin ya koye shi a haka. In AI ne, har AI ɗin ya koye shi a haka, ƙirƙirar basira. Amma yayin da muka canza muke ɗora rubutu mai kyau, su ma duka waɗannan na'urori ɗin za su ɗauki rubutu mai kyau ɗin, daman tun da mu suke kwaikwayo. Allah ya mana jagora, da fatan za a ci gaba da kasancewa da mu ta hanyar yi mana subscribe da yin comment da kuma yin like a bidiyoyin da muke ɗorawa. Ko a sakai sun rufe kofa ko ta ina, harshen Hausa ya yi fice ya rufe kofa ko ta ina. Fage na gini tun can baya Hausawa sun yi suna, gano su ke tsara ta su nemi tsari gun 'yan ɓarna. Leƙa ginin fadojinmu ka gane akwai manyan magina, Afirka karam kaf Hausawa mun rufe kofa ko ta ina. Harshen Hausa ya yi fice ya rufe kofa ko ta ina. Tsari na gida a gina a shiga, Afirka a da ba tamkar mu. Rumbu gefe ga madafi, can ga bayi sai dai mu, can zauruka can bishiya nan. Assalamu alaikum rahmatullah, barkanmu da sake haɗuwa a wannan aji na ƙa'idojin rubutun Hausa, inda muke ɗaukan ƙa'idojin rubutun Hausa ɗaya bayan ɗaya muke tattauna su. Mun koro bayanai masu yawa dangane da ƙa'idojin raba rubutu, waɗanda muka ce su ne ƙa'idojin da in an ci karo da su ake raba rubutu, ake raba waɗannan kalmomi, ba a haɗe su. Bayan mun kammala su kuma muka shiga ƙa'idojin haɗa rubutu, wanda har yanzu ma muna nan ƙarƙashin ƙa'idojin haɗa rubutu. A yau kuma za mu ɗauki ɗaya daga cikin ƙa'idojin na haɗa rubutu domin mu tattauna dangane da shi. Kada a manta, mun ce ƙa'idojin haɗa rubutu su ne ƙa'idojin da idan aka ci karo da su a cikin rubutu, to za a haɗe waɗannan kalmomin, ko da an ji cewa baki ya furta su daban-daban, kuma ko da kalmomi ne masu cin gashin kansu a zahiri, in dai sun faɗo ƙarƙashin ɗaya daga cikin waɗannan ƙa'idoji na haɗa rubutu, to dole ne a haɗe su. Ƙa'idar da za mu ɗauka yau domin mu yi bayani dangane da ita ce ƙa'idar da ake kira kalmomin tambaya. Kalmomin tambaya. Kalmomin tambaya. Duka waɗannan a ƙarƙashin ƙa'idojin haɗa rubutu. Ƙa'idojin haɗa rubutu. Ƙa'idojin haɗa rubutu. Su waɗannan kalmomin tambaya wani lokaci su ne ake ce musu tambayau. Idan aka ga a rubuta kalmomin tambaya ko a rubuta tambayau, to duka dai
abu ɗaya ake nufi. To menene kalmomin tambaya ko tambayo? Su ne kalmomin da ake amfani da su domin yin tambaya a cikin jumla. Yawanci waɗannan kalmomi idan suka zo ana yin tambaya ne da su a cikin jumla. Sannan su ne suke faɗowa yawanci a matsayin wakilin suna tambayau ko wakilin suna ɗan tambaya, saboda yawanci idan aka yi amfani da su suna tambaya ne dangane da wani ko wata ko wasu ko waɗansu ko kuma wani abu ko waɗansu abubuwa. So don haka kenan suna wakiltan wani suna ne da ake tambaya dangane da shi, shi yasa ake kiran su wakilin suna yan tambaya ko wakilin suna tambayau. Kalmomin tambaya da za mu tattauna sun haɗa da na farko wanne. Wanne wannan kalma ce ta tambaya wadda take nuni ga namiji. In an ce wanne abu ne namiji, ko da mutum ne ko kuma duk da ko mutum ko wani abu ko wani al'amari duk ana amfani da wanne, amma kuma dole kasance jinsin namiji. Akwai kuma wacce, wanda wannan kuma tana kamawa jinsin mace. In an yi amfani da kalmar wacce to jinsin mace ake nufi ba jinsin namiji ba. Za mu ɗauka mu saka su a cikin jumla domin mu ga yadda za su kasance. Wanne ne naka? Wanne ne naka? Misali an fito daga masallaci sai aka ga takalma iri biyu, sai mu sai tambayi Audu wanne ne naka? Don haka wanne ne kenan na Audu. Kada a manta wannan kalmar dirka ce, dirka da ke nuna jinsin namiji. Mun tattauna dirka a baya a cikin ƙa'idojin raba rubutu, don haka dole a rabe da wanne, ba za a haɗe ba. Amma ita wannan kalmar wanne kuskure ne a ce an rubuta ta a matsayin wanne, an raba wannan ne ɗin. Kuskure ne wannan, ba za a rubuta haka ba. Haka kuma idan muka ɗauki kalmar wacce, inda muka ce ana sa ta a matsayin abin da ke nuna jinsin ta mace. Misali a cikin jimla, wacce ce akuyarsa? Akuyarsa. An gana a haɗe akuyar da sa saboda gajeruwar mallaka ne. Mun tattauna dokar gajeruwar mallaka a baya. Wannan kuma dirka ce da take nuna ta mace, don haka ita ma an ga an ware ta. Amma wannan wacce ɗin an ga cewa an rubuta ta a haɗe, ba za a rubuta haka ba, ba za a rubuta wacce haka ba. Wannan kuskure ne, ba a rubuta haka. Wani ƙarin misali bayan wanne da kuma wacce, akwai waɗanne. Waɗanne wannan kalmar tambayau ɗin tana nuni ne ga jam'i. Waɗanne tana nuni da jam'i. Akwai kuma mene. Akwai mene. Za mu ɗauki waɗanne mu ba da misali a cikin jimla. Waɗanne yara ne suke surutu? Waɗanne yara ne suke surutu? Waɗanne yara ne suke surutu? An ga inda waɗanne suka fito, ba a ce waɗan haka, ba a ce waɗan sai aka ware ne daban ba, saboda kuskure ne. Ba za a ware ne ba, dole a haɗe su. Waɗanne yara ne suke surutu? Mene za mu ɗauka, shi ma mene dole a rubuta shi a haɗe. Misali, menene sunanka? Menene sunanka? An ga an haɗe ka da suna saboda gajeruwar mallaka ce. Ka ɗin nan, me ka ɗin nan shi ya mallaki wannan suna. Wannan kuma an ga an rabe saboda dirka ce. Amma mene ɗin nan saboda tambayau ce, kalma ce tambayau, don haka ba za a rabe me da ne ba, sai dai a haɗe mene. Ba za a rubuta mene, me daban ne daban ba, ba za a rubuta haka ba, kuskure ne. An ga kenan duk ire-iren waɗannan kalmomi, wanne, wacce, waɗanne, mene, duka za a
haɗe su ne, ba za a rabe su ba. Kenan idan muka fito da su sarari yanda za a gansu, za mu ga cewa duka waɗannan kalmomi dole ne a rubuta su a haɗe, ba wai a rubuta su a rabe ba a cikin rubutu. Misali muka ce wanne za a rubuta a haɗe, amma ba za a ce wanne ba, wannan kuskure ne. Muka ce mene za a rubuta a haɗe, ba za a ce mene ba, wannan kuskure ne. Dole ne a rubuta a haɗe a koyaushe. Muka ce wacce, ba za a ce wacce ba, kuskure ne. Muka ce waɗanne, waɗanne, kuskure ne a rubuta waɗanne, kuskure ne. Kuskure ne a raba, kuskure ne a raba ne ɗin nan. Don haka dole a rubuta su a haɗe. Ire-iren waɗannan kalmomi su ne ake kira kalmomin tambaya, yayin da idan aka ci karo da su a Hausa dole ne a rubuta su a haɗe, ko da an ji cewa a baki furta su ake a matsayin kalmomi guda biyu. Don haka yayin da aka rubuta su a matsayin kalmomi guda biyu aka ware su, an saba ƙa'idar rubutu ta haɗa rubutu ƙarƙashin dokokin haɗa rubutu wanda ake kira kalmomin tambaya ko kuma kalmomi tambayau. Da fatan muna ƙaruwa da waɗannan lakcoci da muke kawowa dangane da ƙa'idojin rubutun Hausa, kuma da fatan za su taimaka mana wajen tsaftace rubutunmu yayin da muke rubutun nazarce-nazarcenmu a cikin harshen Hausa. Allah ya mana jagora. Ya rufe kofa ko ta ina, fage na gini tun can baya, Hausawa sun yo suna, gano su ke tsara ta su nemi tsari gun 'yan ɓarna. Leka ginin fadojinmu ka gane akwai manyan magina, Afirka karam kaf Hausawa mun rufe kofa ko ta ina. Harshen Hausa ya yi fice ya rufe kofa ko ta ina, tsari na gida a gina a shiga, Afirka a da ba tamkar mu. Rumbu gefe ga madafi, can ga bayi sai dai mu, can zauruka can bishiya, nan ɗakunan matanmu, zaman gandu ma mun yi fice mun rufe ƙofa ko ta ina. Harshen Hausa ya yi fice ya rufe ƙofa ko ta ina, in ku abinci ka so magana mu ne. Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan aji na ƙa'idojin rubutun Hausa, inda muke ɗaukan dokokin rubutun Hausa ɗaya bayan ɗaya muke tattauna su. Kada a manta mun kammala ƙa'idojin rabe rubutun Hausa inda muka tattauna guda 14, yanzu kuma muna ƙarƙashin ƙa'idojin haɗa rubutun Hausa. A yanzu za mu tattauna ɗaya daga cikin ƙa'idojin haɗe rubutun Hausa wanda ake kira kalmomin tattarau. Kalmomi tattarau ana kiransu tattarau ko kuma jam'u. Tattarau ko kuma kalmomin jam'u. Kalmomin jam'u. Waɗannan kalmomin tattarau ko kuma kalmomin jam'u su ne kalmomin da yayin da aka ambace su, so suna nufin abubuwa da yawa ne a cikin jimla, ba abu guda ɗaya ake nufi ba. Ma'ana dai ana amfani da su ne domin a ambaci abubuwa masu tarin yawa, abubuwa da suka wuce ɗaya a cikin jumla ɗin nan. Misali daga cikinsu kuma shine komai. Wani lokaci kamar yadda na faɗa a duka sauran dokoki da muka tattauna na haɗa rubutu, su matsalan wuraren da dokokin haɗa rubutu suke aiki shine yayin da mutum ya furta ire-iren waɗannan kalmomin zai ji tamkar bakinsa ya furta kalmomi guda biyu ne. Wani lokaci kuma a zahirin ma kalmomi guda biyu ne, amma dai doka ta ce dole ne a haɗe su, don haka dole a haɗe su ɗin a cikin rubutu. Misalin wannan kalma ta komai, wasu za su ji bakinsu tamkar sun ce komai, kamar kalmomi biyu suka faɗa komai, da haka sai su rubuta su a matsayin kalma biyu. A zahiri kuma ba daidai ba ne, dole ne a rubuta su a matsayin kalma ɗaya. Misali a cikin jimla, komai kake so
akwai a wannan shago. Komai kake so akwai a wannan shago. An ga kake ma an rubuta shi. Wannan yana ɗaya daga cikin dokokin da muka yi a kwanan baya na haɗa rubutu, wanda muka ce kake akan rubuta shi ne a haɗe, saboda wakilin suna ya zo kafin lamirin lokaci. So kuma aikatau ne mai gaba ɗaya, da haka dokan rabe rubutu ne take aiki a kansa. Amma komai ɗin nan an ga an haɗe shi, don haka ba za a ce komai ba, ba za a rabe shi haka a ce komai ba, kuskure ne. Misali na biyu da za mu ɗauka shi ne kalmar ko'ina. Ko'ina. Ko'ina shi ma yana nuna ko a ina wannan al'amari yake, don haka shi ma ana ɗaukansa a matsayin kalmomin jam'u ko kuma kalmomin tattarau. Jam'u, na rubuta shi ba daidai ba, jam'u. Ko'ina ɗin nan idan za mu ɗauki misalin jumla mu saka shi, ana iya sa shi kamar haka. An yi ruwa jiya a ko'ina. An yi ruwa jiya a ko'ina. Misali wani babban gari ne sai aka tambaya a ina aka yi ruwan nan. Ai an yi ruwa jiya a ko'ina. An yi ruwa a kowace unguwa kenan. Da haka ko'ina ɗin nan an ga an rubuta shi a matsayin kalma ɗaya, ba za a rubuta shi a matsayin ko daban ina daban ba. Ba za a rubuta shi a matsayin ko'ina ba, saboda dokar haɗa rubutu ce take aiki a kansa. Bayan komai da ko'ina akwai kowa. Kowa. Kalmar kowa ma ana rubutawa a matsayin kalma ɗaya, ba za a rabe ba. Misali a cikin jimla, ya kamata kowa ya mayar da hankali. Ya mayar da hankali. Ya kamata kowa ya mayar da hankali. Da haka kowa ɗin nan an rubuta a matsayin kalma ɗaya, ba a rubuta ko daban wa daban ba. Kenan duk wuraren da ire-iren waɗannan kalmomin jam'u suka fito, dole ne a rubuta su a haɗe, ba za a rubuta su a rabe ba. Za mu ɗauki ƙarin misalai domin mu ga yadda kalmomin jam'u suke fitowa a cikin jimla, da kuma yadda ake rabe su a cikin rubutu, ake haɗe su a cikin rubutu, ba a rabe su. Mun ba da misalan komai da kowa da ko'ina. Za mu sake saka su a cikin jimla. Ai ya ce babu komai. A cikin ajin. Ai ya ce babu komai a cikin ajin. Wataƙila an ce ya duba ko an bar wani abu a cikin ajin, amma sai ya duba sai ya ce ai babu komai a cikin wannan ajin. Don haka an ga komai ɗin nan an rubuta shi a matsayin kalma ɗaya, ba a rubuta a matsayin kalmomi guda biyu ba. Haka kowa. Kowa ya sanyo fararen kaya. An gani yadda aka kowa ya fito a matsayin kalma ɗaya, ba a rabe shi aka ce ko daban wa daban ba. Ko bayan waɗannan komai, kowa, ko'ina, akwai wasu kalmomin jam'u irin koyaushe. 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 Idan muka ɗauki kalmar koyaushe muka saka a cikin jimla, za mu ga misali kamar haka. Ana samun ɗalibai. Ana samun ɗalibai. Samun ɗalibai
koyaushe a wannan makaranta, watakila makarantar wadda tana ɗauke da ɗalibai da yawa ne, ko waɗannan sun tafi gida akwai waɗannan, in 'yan digirin farko sun tafi akwai 'yan digiri na biyu da na uku, don haka ana samun ɗalibai koyaushe a wannan makaranta. Wannan koyaushe ɗin ba za a rubuta ko daban yaushe daban ba, saboda idan aka yi haka kuskure ne, ya saba wa ƙa'idan haɗa rubutu. Dole ne a rubuta a matsayin kalma ɗaya kamar yadda ta zo a nan, koyaushe, ba za a ce koyaushe ba. Za mu fito da waɗannan kalmomi su kaɗai ɗinsu domin a ga zubinsu waɗanda suke daidai da kuma zubinsu waɗanda ba daidai ba. Zubinsu da suke daidai su ne waɗanda aka rubuta a haɗe kamar haka. Zubin da ba daidai ba kuma shine wanda aka rubuta a rabe kamar haka. Wannan ba daidai ba ne. Wannan zubin komai daidai ne, amma zubin komai haka ba daidai ba ne. Zubin koyaushe haka, koyaushe daidai ne, amma idan aka ce koyaushe ba daidai ba ne, kuskure ne. Haka idan aka sa zubin ko'ina, wannan daidai ne, amma idan aka ce ko'ina kamar haka, ya zama an yi kuskure, ba daidai ba ne, saboda ya saba ƙa'idar rubutu. Da fatan muna ci gaba da jin daɗin waɗannan ƙa'idojin rubutu da muke tattaunawa a jerin darussan da muke kawo ƙarƙashin ƙa'idojin rubutun Hausa, kuma da fatan za a ci gaba da kasancewa da mu ta hanyar yi mana comment, domin haka yana ƙarfafa mana gwiwa. Masu tambayoyi kuma a koyaushe suna iya sakawa a ɓangaren tsokaci, wato comment kenan, inda ɗaya daga cikin ma'aikatanmu za su duba domin ba su amsar da ya kamata. Ko ta ina harshen Hausa ya yi fice, ya rufe kofa ko ta ina. Wani ya ji ina ta zubar zance akan ta fasahar 'yan Hausa, na ce dukka a tsaranta ta fi gaban kanwar lasa. Sai ko ya ce 'yar Hausar ce ta zamto gagargun gasa, na ce masa tabbas kuwa Hausa ta rufe ƙofa ko ta ina. Harshen Hausa ya yi fice, ya rufe ƙofa ko ta ina. Na ce mar bana magana ta sai fa da hujja mai ƙarfi, zauna sannan saurara in baka bayani don zai fi. Idan da abokai ka kira su ku ji ni a tare ba laifi, a ƙarshen zance na tabbas ku gane ficenta ta ko ta ina. Harshen Hausa ya yi fice, ya rufe ƙofa ko ta ina. Da fari a harsunan duniya Hausa tana a sahun farko, a jerin dukkan harsuna gurbin 11 ta ɗauko. Ita ce ta ɗaya a sahu na gaba idan a Afirka ka sauko. Afirka ƙwarai kuwa ta yi fice, ta rufe ƙofa ko ta ina. Harshen Hausa ya yi fice, ya rufe ƙofa ko ta ina. Harshen fari yawan jama'a shine madarin birnin Sin. Hausawa a kiyasin su miliyan 100.50. A bakar fata ba mai wannan sai ita ɗaya Hausar Yasin. Ko a fagen adadin jama'a ta rufe ƙofa ko ta ina. Harshen Hausa ya yi fice, ya rufe ƙofa ko ta ina. A dukka baƙaƙen al'umma ba mai wayon Hausa. Assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a wannan aji inda muke tattauna ƙa'idojin rubutun Hausa. Mun yi bayanai dangane da ƙa'idojin raba rubutu, a yanzu kuma muna ƙarƙashin ƙa'idojin haɗa rubutu, inda muka ce ƙa'idojin raba haɗa rubutu su ne ƙa'idojin da yayin da aka ci karo da su a cikin rubutu to za a haɗa wannan rubutun, ba za a rabe ba, ko da kuwa an ji cewa a baki an furta kalmomi ne guda biyu, ko kuma idan ma a zahirin kalmomi guda biyu ne, da zaran dai wannan ƙa'ida ɗin ta ce a haɗe su to za a haɗa wannan rubutun ne, ba za a rabe shi ba. A yau ma za mu ɗauki ɗaya daga cikin ƙa'idojin nan na haɗa rubutu domin mu tattauna, kuma ƙa'idar da za mu ɗauka a yanzu ita ce ƙa'idar da ake cewa harafin A gabanin
gabanin lamirin lokaci, lamirin lokaci. Harafin a gabanin lamirin lokaci. Harafin a din nan yana zuwa ne a matsayin wani abu mai kama da wakilin suna ko kuma mai kama da mafayyaciya, domin yana iya fayyace wanda ake magana a kai, sai dai fayyace wanda yake yi kawai yana nuna jam'i ne, da haka kenan ta fannin jam'i yana nuna cewa jam'i ne ba tilo ba. Kuma wanda ake zance a kayi wasu ɓoyayyen mutane ne ko ɓoyayyen mutum ne, maza ko mata da sauransu. Don haka da zaran an ci karo da harafin a din nan sai kuma lamirin lokaci ya biyo baya. A baya mun yi maganar lamirin lokacin nan muka ce shine ake kira lokatak, kuma shine ake kira lamirin taki. Mun ba da misalan dalilan da ke sa ake kiransa lamirin taki ko lokatak, amma mun ci gaba da amfani da lamirin lokaci domin bukata shine a fahimci lakca din da ka'idojin rubutu din. Misalan wuraren da ake samun harafin a ya zo gabanin lamirin lokaci suna da yawa a cikin rubutu. Sannan wani abu shine sau da dama ana cin karo inda ake kawo rubutunsu bayan da ya kamata ba, ma'ana ba a haɗe ba. Ga misalansu kamar haka: ake, ana. Ake da ana duka ana rubuta su ne a haɗe, kalmomi ɗaya ne, kalma ɗaya ne ake, sannan kalma ɗaya ce ana, ba a rabewa. Misali, a nan ne, a nan ne ake karɓar bashi. Misali, mutum ya je banki karɓar bashi, aka ce a nan ne ake karɓar bashi. Allah raba mu da bashi ko. So ake ɗin nan an ga an rubuta shi a haɗe, ba za a rubuta ake ba. Wannan ba daidai ba ne, wannan shi ne daidai. Za mu sake ba da misali. Ya zo shi a lokacin da ake ruwa. Ya zo shi a lokacin da ake ruwa. An ga anan ma ake a rubuta a haɗe, don haka kuskure ne a rubuta ake kamar haka, kuskure ne. Za mu ɗauki ana, shi ma mu ga yadda yake zuwa a cikin jimla. Ana tsula sanyi, tsula sanyi yau. Ana tsula sanyi yau, ko kuma a ce yau ana tsula sanyi, yau ana tsula sanyi. Ma'ana ana yin sanyi sosai, don haka duk inda aka kawo ana ɗin nan za a haɗe ne, ba za a rabe ba. Kamar yadda aka ga ana a nan da ana a nan, haɗe su aka yi. Kuskure ne a rubuta ana daban-daban, wannan kuskure ne. Yadda aka haɗe sun nan shine daidai. Za mu sake ba da misalai a cikin wasu jimla domin a ga cewa duk inda aka samu harafin a ya zo, sannan kuma lamirin lokaci ya biyo bayansa, kamar ke ko na, wanda yake nuna ake ko ana gudanar da aikin, to lallai dole ne a haɗe, ba za a rabe ba. Gobe ne ake batu. Misali, gobe ne ake batu, ma'ana ai ana magana ne dangane da gobe, ana magana ne dangane da gobe, gobe ne ake batu. Ai haka ake yi, ai haka ake yi. Assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da sake haduwa ƙarƙashin waɗannan jerin darussa da muke dangane da ƙa'idojin rubutun Hausa.
inda muka jero bayanai dangane da ƙa'idojin raba rubutu. A yau kuma ko a yanzu mun riga mun fara bayanai dangane da ƙa'idojin haɗa rubutun Hausa. A yanzu ma za mu ɗauki ɗaya daga cikin ire-iren ƙa'idojin haɗa rubutun nan domin mu yi bayani dangane da shi. Yau ko ƙa'idar da za mu ɗauka shine ita ce ta ƙadariyar wa. A lokacin da muka yi bayanin wa a ƙarƙashin ƙa'idojin raba rubutu, dama mun yi muku bayani cewa wa ta ƙadariya ce saboda tana da ruwa biyu. Akwai wurin da take fitowa a cikin ƙa'idojin raba rubutu, akwai kuma inda take fitowa a cikin ƙa'idojin haɗa rubutu. Tana da sunaye daban-daban, wanda muka ce a cikin ƙa'idojin raba rubutu ɗin nan idan an ganta ana rabe ta, kuma sunayen da ake mata a ƙa'idojin raba rubutu za mu kawo su a matsayin bita. Ya haɗa da ana ce mata wa a matsayin wakilin suna, wa a matsayin wakilin suna, ko kuma a ce mata wa a matsayin mafayyaciya, ko kuma a ce mata wa a matsayin zagin aikatau, wani lokaci ma ana cewa wa a matsayin jakada, duka waɗannan ra'ayoyi ne na masana. Me yasa suke faɗa musu? Kowane masani da ya kawo ire-iren wani a cikin rubuce-rubucensu ai suna da dalili da suka dogara da shi. In an ce wakilin suna ne saboda tana wakiltar suna. Misali in aka ce ya ba wa Binta agogo, ya ba wa Binta agogo, ya ba wa Binta agogo. Bari mu saka jimlar ta cika. Ya ba wa Binta agogo. Wannan wa ɗin ai yana komawa ne kan Binta, da haka kenan kamar wani wakilin suna ne na Binta. Sannan yana fayyace wa aka ba wa ɗin, duk da kai tsaye ba za a ce yana fayyacewa tamkar sunan sauran mafayyata ba da suke fayyacewa ta fannin jinsi da adadi da sauransu. Don haka kuma ana ce masa zagin aikatau. Abin da yasa ake ce masa zagin aikatau, dama ai in an ga zagi sai a ga sarki. To ga ya zo kafin aikatau, da aka kawo gana aikatau sai kuma gashi nan. Kamar haka ne ma kuma ake ce masa jakada, don haka gashi nan a gaban aikatau ɗin. Aikatau ba na bayarwa, aikin da aikin da shi ya yi, in Adamu ne, in Musa ne, in waye, shine bayarwa, ya bayar, shine aikin. To aikin kuma a wa aka bawa? A Binta aka bawa. Don haka wannan wa ɗin kuma yana ja gaba a wannan ba ɗin, yana ja gaba a ba kenan. Don haka yana matsayin zagin aikatau ba, ko kuma yana matsayin jakadan ba. So kuma dai wani suna aka ɗauka, suna da dalilin da yasa suka yi amfani da ire-iren waɗannan sunaye. Bukata dai kawai a gane yayin da aka ci karo da irin wannan wa ɗin wanda ya zo a matsayin wakilin suna ko a matsayin jakada ko zagin aikatau, to ana rabe shi ne, ba a haɗe shi. Amma yau za mu ɗauki ɗaya ɓarinsa ne, ma'ana wanda wa ɗin da ya faɗo a cikin ƙa'idojin haɗa rubutu, wanda shi kuma sunansa daban ne, kuma dokar da ta hau kansa doka ce daban wanda ta shafi dokokin haɗa rubutu. Sunan dokar kuwa ita ce wa a matsayin, ba a matsayin jakada ba ko matsayin wakilin suna, sai dai mai a ce wa a matsayin ɗafaƙeya, wa a matsayin ɗafaƙeya, a matsayin ɗafi, a matsayin ɗafaƙeya. Don haka ana ce mata kuma kawai ɗafaƙeyawa, ɗafaƙeyawa. An san ɗafi ana da manya iri uku: ɗafaƙeya, ɗafa ciki, ɗafa goshi. So ita wannan wa ɗin tana zuwa ne a matsayin ɗafaƙeya. Don haka me yadda kuwa take shine tana zuwa ne a manne tare da aikatau. Don haka shi yasa ma take a matsayin ɗafaƙeya. Ɗafi ne da ake yi wa aikatau, suna zuwa tare da shi, ba a rabewa. Misali, da za a yi mun ce ya ba wa Binta agogo, to wannan wa ɗin idan a matsayin ɗafaƙeya ta zo,
za a haɗe ta ne ba za a rabe ba. Misali, ai bayarwa ya yi. Misali, an tambayi ina wannan agogon, sayar mata ne yi abinta, za a ce a'a ai bayarwa ya yi. Wannan wa ɗin an gani ta zo a matsayin ɗafaƙiya ba a matsayin wakilin suna ba, don haka dole a haɗe ba za a rabe ba. A nan wurin ba za a ce ai bayarwa ya yi ba, ba za a faɗi haka a rabe su ba. Idan aka faɗi haka an yi kuskure. Za mu ɗauki wasu daga cikin misalan inda wa ɗin take zuwa a matsayin ɗafaƙiya domin mu yi bayani a kansu. Misali, kamawa, mun ba da misalin bayarwa, za mu sa ɗaukewa. Turawa, kawarwa, maidawa, sokewa. Idan a ce a wakilin suna ta zo kamawa, ai kun ga za a ce misali ya kamawa Musa akuya, ya kamawa Musa akuya, rabawa za a yi. Amma idan ta zo a matsayin ɗafaƙiya ba a irin wannan salon jimla za ta zo ba. Misali, sai dai ta fito a matsayin kamawa ya yi. Kamawa ya yi. Ai Musa kamawa ya yi. Kamawa ya yi. Don haka a haɗe take zuwa ba a rabe ba. Idan aka ce ɗaukewa, ana ɗaukewa suka kama hanya. Suka kama hanya. Ma'ana lokacin da aka ɗauke, da zarar lokacin da aka ɗauke, karin harshe ne ana. Da zaran aka ɗauke, ana kammala ɗaukewa sai suka kama hanya. Da haka ana ɗaukewa suka kama hanya. An ga ɗaukewa ɗin nan ba a raba wa ɗin nan ta zama daban ba. Dole ne a haɗe ta da ɗaukewa. Amma da cewa aka yi ya ɗaukawa wani abu, so shine za a rabe ba za a haɗe ba. Turawa, misali, suka ci gaba da turawa akan hanya. Suka ci gaba da turawa akan hanya. Da a ce a ƙarƙashin raba rubutu ta zo, za a ce ne sai suka turawa, sai a kawo wanda aka turawa ɗin sai ya zama wakilin suna. Amma a nan ya zo ne a matsayin ɗafaƙiya, da haka sai suka ci gaba da turawa akan hanya. Sai suka ci gaba da turawa akan hanya. A haɗe take ba a rabe ba. Sokewa, ai sokewa aka yi. An tambaya raƙumin yankawa ne aka yi, ai sokewa aka yi. Sokewa aka yi. Amma da alhazai ne, an sokewa alhazai raƙuma. An sokewa alhazai raƙuma, wani arabe ne. Amma ai sokewa aka yi. Wannan ya zo a matsayin ɗafaƙiya. Za mu kawo ƙarin misalai inda wa ke zuwa a matsayin ɗafaƙiya ba a matsayin wakilin suna ba. Misalansu sun haɗa da ɗaukewa. Ɗaukewa ba za a ce ɗaukewa ba, wannan kuskure ne. Akwai mayarwa, ba za a ce mayarwa ba, wannan ma kuskure ne. In dai ya faɗo a ƙarƙashin dokokin haɗa rubutu a matsayin ɗafaƙiya, dole haka za a saka shi. Komawa, dole a rubuta shi haka, ba za a ce komawa a rabewa ɗin ba. Ba za a ce komawa ba, wannan kuskure ne. Miƙawa, misali, miƙawa ya yi.
bayarwa yayi, miƙawa yayi, ya miƙa wani, miƙawa yayi. Amma in aka ce ya miƙa wa Musa littafi, ya miƙa wa Musa littafi, wannan a rabe yake. Amma idan aka ce miƙawa yayi, a haɗe yake. Miƙawa yayi, ba za a ce miƙawa yayi ba, wannan kuskure ne. Don haka kenan duk inda aka ga wa ta fito a matsayin wakilin suna, to za a rabe ne. In wakilin suna ne, miƙawa yayi, ɗaukowa, miƙawa yayi a haɗe yake. Amma idan a wakilin suna ne, miƙawa Musa, ya miƙawa Musa, wannan a rabe ne. Amma miƙawa yayi, wannan a haɗe yake, saboda ya fito ne a matsayin ɗafaƙiya, ba yana nuni ga kowa ba ne, ba wakiltan kowa wannan waɗin take yi ba. Haka sokewa suka yi, wannan dole a haɗe za a rubuta, saboda ya fito ne a matsayin ɗafaƙiya. Amma an sokewa alhazai, to dole wannan kuma rabawa za a yi, saboda me, ya fito ne a matsayin wakilin suna. Waɗin nan yana komawa ne kan alhazai. An kama wa yara fara, an kama wa yara fara, wannan rabawa za a yi, saboda waɗin ta fito a matsayin wakilin suna, tana komawa kan yara, wa yara, asuwa a yara. Amma me, in aka ce ai kamawa aka yi, ai faran nan kamawa aka yi, kamawa wannan a haɗe yake, saboda ya fito ne a ƙarƙashin ɗafaƙiya wa, ba ƙarƙashin wakilin suna wa ba. Don haka kamar yadda aka faɗa, wakilin suna dole wa ɗin nan, kalmar wa dole a mai da hankali sosai a gani idan wa ta fito ne a matsayin wakilin suna, ko kuma ta fito a matsayin ɗafaƙiya. Idan ta fito a matsayin wakilin suna, a rabe. Amma idan ta fito a matsayin ɗafaƙiya, dole ne za a haɗe, ba za a rabe ba. Da fatan muna amfana da waɗannan jerin lakcoci da muke kawowa dangane da ƙa'idojin rubutu. Da fatan kuma za su taimaka wajen tsaftace rubuce-rubuce da muke yi na Hausa. Allah ya mana jagora. Mun gode.